Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yau za mu kawo muku sabon bidiyo namu akan YouTube channel namu mai suna Mai Fasaha TV. Don haka dan Allah ku ya kuri mana subscribe. Subscribe shi ke kara mana karfin gwiwa na kawo muku sabon fina-finai zuwa cikin wani abu don ku karu da mu. Mun buɗe wannan channel ba da kuma sai mun kawo muku fina-finai sun ga kara muku basira da abun da ka sani da wanda ka sani bai kara maka tutorial akai. Wannan shine. Yanzu dai ma so ga mana subscribing dan Allah ka danna wannan kalma ta subscribing ka danna mana ita kana ka yana ƙarar sanarwa. A yau da mun nuna muku canji da Gmail account. Gmail account dai yana da amfani wajen tura sakonni dai da sauransu kun sani wasu kan sun sani wasu kuma kusan wani zai je cafe ne a bude mishi a naira 200 wani 100 shi muka muku a YouTube channel namu kawai ku samu sauki ne. Dan Allah ku kalle ta yake budewa kai tsaye dan Allah yanzu mu shiga cikin shirin namu yanzu mu fara aikin to kafin fara aikin dai muna so da Allah ku mana subscribe dan Allah subscribe na YouTube channel namu mai suna Mai Fasaha TV ga nan wani jan rubutu a ƙasa dan Allah ku danna shi sannan ku danna ƙararrar sanarwa a kusa da shi dan Allah mun gode da samun kallon wannan fim na Mai Fasaha TV dan Allah ku danna subscribe mu fara aikin yanzu. Yawwa idan ka zo wani ka buɗe wayan ka ga misali yanzu wannan waya baki da mu to zaka buɗe data ne kawai. Idan ka buɗe datan wayanka sai ka haka sai ka nemi ina Gmail na kai daga Gmail nan in ka shiga wannan Gmail din za ka shiga go it in ka shiga go it sai ka danna enter email address a Google nan sai ka shiga Google da kai na Google za ka buɗe. In ka shiga Google yanzu zai zauna dan maka searching na wasu lokuta bari mu je dan ƙara searching bari su second 30 seconds ya gama searching to zan zaka sa nan ka gan kana da shi ne kai login nashi amma tunda babu shi za mu shiga creating account for myself for my child naka ko kuma na wurin ka ko sai for myself tunda naka ne zaka bude in ka shiga haka zai zo na shi ma dan maka searching in ka dan jira dan searching shi ma sai kuma karasa dan jira shi karasa waya ne na ba shi da karfin network shi ne za ku ga yana daɗewa yana sha amma da ce mai 4G network ne da yanzu ya karasa searching ɗin bari mu dan jira mu yawa to gashi na gama searching sai ka shiga nan sai ka sa sunan kai ka sa Sha'aban ya ga lokacin last name naka ya sa Idris in ka sa Sha'aban Idris ya kai haka shi ma zai dan tsaya maka satin so zai zambe ka date of birth naka sai ka sa shi anan ya ka sa April day na sai ka sa ya ka sa 04 ka sa date ne sai ka sa shekaran haihuwa ne ka sa 2002 so ya ka sa 202 yawa 2002 kenan ka gani ko sai ka sa gender na ka to kai namiji ne mace ne namiji ne rather not say kai baka san kanka ba kuma kai custom ne na gashi nan dai sai ka sa male tunda mu wannan namiji ne shi mai kanmu sai ka sa next ka shiga shi ma ya sha maka Idris Sha'aban 05 ko kuma Sha'aban Idris 338 yawwa to shi yanzu ya ce yana son a sa mai Idris Sha'aban amma sunan Sha'aban Idris na 338 amma ya ce tunda akwai Idris Sha'aban 05 din zai fi saurin rike shi to za mu sa wannan sai ka danna nan kuma za ka yi creating din wannan shi kuma ka danna shi ne sa baka dama ka fusi nan to sai mu danna next nan za ka sa password naka ne nan halin yanzu saboda mu sa password kaga bare yin mu bari kowa ga password da za mu sa ba ko ba ga saboda ana yin hacking na wannan na za ka yi zuwa kai ya restore din wayan wanda shi don haka yawa to yanzu kamar yadda kuka gani gashi na sa password na shi a nan ma ya saka to yawa sai ka danna next ka shiga next ma zai ƙara satin to ga ta tambaye ka number wayan ka yanzu bari mu sa number wayan wannan mai account din
Yau kamar yadda kuke gani yanzu gashi na sa number wayan shi, tunda ya riga da ya sa number wayan shi, zaka iya reset your password if you forget it. Receive video call message. Make Google service including as more relevant to you. Nan zaka canza password suke nufi kuma ka iya receiving da video da kira da message duka ta Google account. Yau duk gashi nan dai bayanai sun za su ƙarasa maka. Yes, I am in. Da to kai ne shi ko kuma zaka skip ne kawai shikenan ka gama. Ba mu shiga ma da wani abu da mu sassaita za ku gani sauran wasu full videos ne na wannan abu. Bari ya gama sacin ku. Yauwa kamar yadda kuke gani ya ce yanzu ka sa code naka. Gashi nan za su ba code ɗin ka sa Idris Shaban. Gashi nan sai ka saka. Shikenan daga can ƙasa an kai can ƙasa a giri ka daddu wani dogoki. Ya kai accepting shi ma ya accepting to shikenan komai an gama. Wannan shi ne ƙarshen videos namu ne. Yauwa yanzu kun ga Idris Shaban a gmail.com ya zo kun gani gashi nan a nan gurin. Na kai adin na da account ma gashi nan sai ka zo kasa take me to go to Gmail gashi nan. Wannan Gmail na shi kenan ka gani. Gashi nan abubuwan ka gani Shaban finish setting if you are new ne gashi nan DJ gashi nan wata bayanai ne da haka ne. Gashi nan shikenan mun gama sai ta Gmail. Shikenan mun gama sai ta Gmail.